Da Allah ku so an subscribe sannan ku danna alamar ƙarar suna ta yadda duk lokacin da muka ɗaura bidiyoyin mu za ka gane su kai tsaye a cikin wayoyinku. To ai kenan. Ke ce rayuwa ta farin ciki. Ba na shan wila ba na shan ka asari ka ci dubu shi wallahi ko a fito ga a fito da Allah sai kai riga ni kwana. Wani na tabbata wannan yaya ba kowa take so ba cikin kwan zuciyarta ko cikin danyen zuciyarta wallahi ba kai ba. Kuma wila sai kai ita ce rayuwarka kuma farin cikin zuciyarka ni na tabbata kuma na shaida. Shamawila sai kai babu wanda ya kasa ka da Shamawila akan soyayya ko da Shamawila. Ka biya Na Shamawila. dai wannan Caji za ka kai ma. a'a kyauta na baka kyauta Allah Ka san cewa kyauta ta wace haka ce wata ta hankalin na Shamawila ubangiji Allah ya baku tare. Na gode zan je kokarin sa caji. to ba damuwa Baba na Shamawila ba gaba da gaba ba. aboki ya Wa ya jara kai maka. In ba Shamawila ba sai rija dini dai. Allah baka tare. Shamawila Allah ban maka mashi. Ana zaki titi zan baki so da kauna akan ki zan bige katti ni kam a soyayyar ki zan iya ba da raina ke ce rayuwa ta farin cikin zuciyata. Nagode kai na Shamawila. Nagode. Ba da ma. Allah taimaki bawanka kar ka bar bawanka ya lalace Dawa. Dan zaki na Shamawila. Kan ka tsari. In ka je gida ka ce na uwaye ya faɗi. ya kake In dai ba Shamawila ba kai sai dai ka mai gida. ba so kuke in ba ku komai na Ba kwanta kake ba. Duh. Ke ce sarauniya a fadar ɗan liti taka a san yarinya. Subscribe my channel Shamifa Hausa TV. For more videos, thank you.